Sanada Umar Yam Sharif Ilin Baba ‘yan mata zo mi soyayya. Hawa ‘yan mata, me kike yi a dokar dajin nan ke kaɗai? Kaf garin nan ba ni bai san ni ne Alhaji Aminu Katanga Sigawa. Dole ya rabe ka ya ji zaki. Kaf garin nan na fi kowa kuɗi. Gida rabe ne hawa 60 ne. ‘Yan mata he magana nake tun ɗazu kusan awa na hudu ina miki magana. Dan Allah ki kula ni mana. Kin ganin kuɗi ne, zo mu je ki ci arziki, ban damu da kowa ba. Na samu karbuwa. Baby in saya akwai zance ɗaya. Yankin da gaskiya kuma kin iya kwalliya. Ya raga mu tsaya anan. Waɗi lahirin kuɗin da yake jikinka. Don ba da kuɗin nan ba na rasa ra'ayi na jima. Wannan kuɗi na magada ne. Ko ka ba da kuɗin nan ko mu rataye ka. Idan ku dace ne za ku ban kuɗin. Let's go!